Ya dala na zo ne in ar kayan aure. Kai mu fa ko waliye kake so haya muna bada hayar waliye mu a nan wurin. Komai da komai nake so a haɗa mu. An rufe da duka. An caje aljihuna an kwashe kuɗin da yake ciki kaf. A wani titi wannan abin ya faru? A titin Adam Ma'azini. Ka ce abin ba a Kano ya faru ba. Amma da lallafa nake nufi. A Janguza. Kai nake gani ko dai mafarki nake gaske ne ba mafarki kake ba. Duk inda za mu ga 'yan matan nan ma masu kyau ma ba mu ci arba da kowace ba. To sai dai fa mu je jami'a. Allah ya Kai da Allah bani da naira sai da loli a cikin jakana. Na ce maka idan na canza zan baka mana. Nan ba gidan Alhaji Mu'azzam canji ba ne? Nan ne ai gidan babana ne. Wow! Ai ina ganin ya kamata ki karɓi lamba ta ko? Tana na rubuta miki a jiki. Sai ka ji ni. Abu guda daya da abu lamarinka akwai ban tsoro. Duniya ba wani. Ina raguwar take? Ko dai iska ta yi wani gurin ne da shi? Adamu? Ka san shi ne? Abokina ne yayi. Ya zo a gari. Wallahi tallahi marfa mutuna asiri. Sannan da zuwa Alhaji. Wanka Allahu. Abubakar. Madu, zo nan. Daya. Wuce ka je ka wanke min mota ta kasan an jima zan fita da ita. An gama Hajjaji uku kenan. The unflappable and unsinkable gentle giant producer Abubakar Bashir Mashada smashes the screen with another bell ringer. Kalan Dangi from Tanya Investments Nigeria Limited. Kai, na taɓa ganin gayan nan. Kai ya zo ya ga ni yar aiki ce a gidan nan. Na tsaya ne kawai don maka kwalliya mai kyau. Ai girman ki da yayi. Salma, me a fuskan ki? Islamiya zan. Wani munafurci kike son isarwa ko? To in Islamiyan zaki je ki sa hijabi mana. Dala cire min niqab din nan. Madu direba, wai kana ina ne? Ya kake neman ka bata min lokaci ne? Waya na fa 360. Wai yau na nemi wayan na rasa. Me sunanka? Sunana Tukur, amma na fi son a kira da tike saboda ɗan takaita wahala. Tike saboda takaitawa. Halo Habiba, to ai sake kawo bako na abinci ko? Allah ya baka ita ai hajiyawa. Bana son surutu ki tafi dan Allah. Kalan Dangi. Love you. Love you too. Disappointment, discontentment, disgruntlement, bamboozlement. Kin kwanta mun are. Dalla min shiru, ka ban hanya na wuce ka kuma koma ka mayar wa Hajiya da motanta. Ta shigo cikin mota da saurayi inda kika san ba ni ne ubanta ba. Ni kare a talauci matar mai gadi. Arniya ka shigo hannu. Kura ce ta ci kura kaka. Rocky, tricky, sneaky, hanky panky, exciting, interesting, captivating, educating. Kalan Dangi. Yaya? Ni ne yaya? Kalan Dangi. It's Aisha Aliu Tsamiya's movie. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Producer Abubakar Bashir Mashada. Directed by the silent achiever Ali Gumzak Zak. Kalan Dangi. Kai kuma kan mashekiya. Mai haki da ina yau ake bikin auren mata. Mai haki da ina yau ake bikin auren mata. Kai kuma kan mashekiya zallar mata. Allah ka raba mu da halin bakar diya. Mai kama da halin yar macijiya. Wani bai san menene nufin mu ba sai dai fata. Ni sunana Tukur Kolo. Tantagaryar almaji. Ba ni nan. Naki a me ke mai aikin gidansa. Uwar ta kake kira mai aiki? Uwarki. Allah ya saka hannun mu da kai. Wallahi ba ku isa ba. Sai kun ga kun kare.